Music Studio. Rabu Master. Na rasa me ke faruwa, kullum cikin rai da damuwa. Hukuncin nan na ki yawa, ki sassauta kin ji yar uwa. Gare ni ke ce tudun hawa, da zana hau in yi rayuwa. Ki bar fashi ki yi addu'a, Allahu zai gyara dan uwa. Ga me saki ya dawo gare ki, har sayayya mana yau zo in baki. Sa hannu biyu ki tarba abinki, ni ne naki wanda Allah ya baki.